Wato duk macen da take ganin cewa ba za ta iya ɗaukan mijinta na aure tamkar uba ba, ma'ana tamkar mahaifi ba, ko ma fiye da mahaifinta ba, to kada ma ta kuskura ta yi aure. Kawai ta yi maintaining ta rayuwanta ba tare da ta yi aure ba kwata-kwata. Akwai wani mentality da yake damun mata, su kullum suna kallon ai namiji mugu ne. Ai kada ki yi abu kaza, kada mijin ki rena ki. Ai ki yi abu kaza saboda ki kare ma kanki mutunci a wurin mijinki. Kuma duk wannan yana faruwa ne saboda kun kasa yadda cewa maza shugabanninku ne, kuma Allah ne ya ba su wannan matsayi na su shugabance ku. Kamar yanda zai kasance mahaifinki ya haife ki, kin taso kina kallon shi a matsayin mahaifinki wanda shi ke kula da cinki, shanki, suturarki, shine shugabanki a koda yaushe. Kina mai biyayya ko ya bata maki rai ko ya cutar da ke ko ya wahalar da ke, kina nan dai kina mai biyayya a matsayinki na mahaifinki. Kuma ba zai yiwu a ce kowace mace ta yi sa'an mahaifi ko kuma ta yi sa'a iyaye ba. Akwai matan da sun yi sa'a iyaye, akwai wanda ba su yi sa'a iyaye ba kwata-kwata, amma ba ka ji sun fito suna zagin waɗannan iyayen nasu ko kuma wannan mahaifin nasu saboda wani nakasu da yake da shi a matsayin shi na ɗan adam ajizi ne. Kuma ba za ki iya hitowa ko da cikin abokananki ƙawayenki ki ce ai babana mutumin banza bane, ai mugu ne. Za ki iya ɓoye ma wata cutarwa da mahaifinki ke maki don ki kare mashi mutunci, kina kallon shi a matsayin mahaifi. Amma abin da kika kasa ganewa, shi fa mijin nan naki a daga lokacin da kika aure shi ya fi mahaifinki a wajenki. Sai mijinki shine kullun shine mugu, shine azzalumi, shine matuci, shine ai bari in yi abin kare ma kaina mutunci kai ya rena ni. Ai bai isa ya man kaza ba, bai isa ya man tsawa ba, bai isa ya man fada ba, ai kaza kaza, ya man abu sai na rama, ni ma sai na kuntata mashi, ni ma sai na mai kaza. Bayan kuma a addini wannan mijin naki ya ma fi mahaifinki matsayi daga lokacin da ya aure ki. Amma inda mata za ku ɗauki maza a matsayin tamkar matsayin da kuke ba ma iyayenku, ku ba wa mijinki wannan matsayi. Ki ɗauka cewa yanzu shine mijinki, shine matsayin babanki, shine matsayin mamanki. Zai iya maki faɗa, zai iya saba maki, ki yi haƙuri, ki mai biyayya, ki bi shi sau da ƙafa. Wannan shine asalin tsarin da ya kamata a ce mace tana akan shi. Shi kuma wannan miji idan ya cutar da ke, tsakanin shi ne da Allah, Allah ne zai saka maki. Kamar yadda idan mahaifinki ya cutar da ke ko bai sauke wani nauyi da ya rataya a wuyan shi ba, ko zamana yana cutar da ke, baki kokarin ramawa da kanki ba, kina ta bin shi sau da ƙawa, Allah ne zai maki sakayya tsakaninki da iyayenki. Haka shi ma mijin. Sannan haka Allah ya tsara rayuwar ɗiya mace. Za ta taso a matsayinta na ɗiya mace, mahaifinta zai kula da ita. Next level na rayuwanta shine ta yi aure. Idan ta yi aure, a mijinta shine zai kula da ita. A cikin wannan auren ne za ta iya samun 'ya'ya da su kuma za su kula da ita bayan wannan miji ya rasu ko kuma bayan ta tsufa. Haka tsarin yake, kuma wannan tsari da Allah ya tsari ne mai kyau. To duka rayuwar mace namiji dai ne zai kula da ita. In ma mahaifinta ya rasu tana yarinya, kannan mahaifinta ne za su kula da ita, ko kuma yayanta namiji, ko wasu yayyanta, ko kuma mijinta, ko 'ya'yanta. Ita dai dole wani ne zai kula da ita a tsarin kenan. To kuma sai a ce wanda zai kula da ke ba za ki mai biyayya, ba za ki bi shi sau da ƙafa ba. Mutumin da yake baki ci, yake baki sha, ya baki muhalli, yake kula da lafiyanki, komai naki na rayuwa, shi kuma Allah ne ya ɗora mai wannan nauyi. Yake ta fafutuka, yake ta wahala a cikin duniya neman abinci, shine baya kaza baya kaza, duk dan ya rufa mu kanshi asiri, ya rufa maki asiri. Kuma Allah ne ya ɗora mai, ke kuma Allah ya ɗora maki ki mai biyayya, kuma ba za ki ba. Kina ganin kin isa, ke wuyanki ya isa yanka, ke ba za ki bi shi ba, ke bai isa ya maki kaza ba, ke bai isa ya maki kaza ba. Wata fa ihu za ka yi mata ko ka ɗan yi mata tsawa a matsayinka namiji, to duk ranai ba farin ciki. Ai ya man ihu, ya rena ni, ya za a yi man kaza. Bayan kuma mahaifinta wanda ya haife ta zai iya yi mata ihun nan kuma a zauna lahiya. Wannan wani irin mentality ne na mata. Don haka mata, ku ba mazajenku na aure tamkar yadda kuke bin iyayenku a gida. Ku bi su sau da ƙawa, ku yi masa biyayya, ku bi su sau da ƙawa,
babu ramuwar gayya, babu ya man kaza sai na rama, babu bai isa ya man kaza ba, babu ni ba ni kaza, ni bai isa ya sa ni kaza in yi ba. Shi kuma idan ya cutar da ku bar shi da Allah, Allah ne zai saka muku, domin Allah da ya ce ya tausaya muku, ya kula da ku, ku kuma ku yi mashi biyayya, ku kun sauke nauyin ku kun yi mashi biyayya, shi kuma bai sauke nauyin shi ba, shi da Allah.